Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ambassador Halisa Muhammad, mai wayar da kai akan ciwon sankarar mama. Ina kira ga ɗaiɗaikun al'umma da hukumomi da duk wani wanda zai iya taimakawa masu ciwon sankarar mama, musamman a wannan wata mai alfarma da zai shigo, watan Ramadana. Ina roƙon al'umma don Allah, don Annabi, ku taimaka mana. A taimaka mana da kayan abinci, a taimaka da kayan sallah, a taimaka da kayan da duk zai iya faranta wa masu wannan ciwo zuciya. Kun san yadda ciwon yake, mutane suna cikin karayar zuciya, marasa lafiyanmu suna asibitoci, suna zubar da hawaye, suna tunanin yadda rayuwa za ta kasance, ko a rayu ko a mutu. Sunan wannan ciwo kenan. To Ubangiji Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Masu taimaka mana Allah ya taimake su. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ka kare al'umma Annabi daga wannan ciwo. Muna roƙon taimako na gaggawa ga waɗannan mutane. Suna buƙatar kulawa. Ana buƙatar sanyaya zuciya, maganganu masu daɗi da duk wani abin da ya kamata a yi wa bawa mara lafiya irin wannan, ana buƙatarsa. Don Allah al'umma, ku zo ku riƙe hannuna mu taimaka musu, mu faranta musu zuciya, mu sanyaya musu zuciya a cikin wannan raɗaɗi da ake ciki na babu, da rashin magani, da rashin allurai, da duk wani abu da kuke tunani. Wasu ma ba su san inda kansu yake ba saboda tsananin ciwo. 'Ya'yansu ne da 'yan uwansu suke cikin damuwa, ake cikin fargaba. Allah ka ɗauke mana, Allah ka janye mana, ya Hayyu ya Qayyum.